Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu mu ne muku barka da safiya. Kamar yadda kuka sani kuna kallon Amala TV. Amala TV dai mun shahara wajen kawo muku rahotanni a kowane lokaci. A halin yanzu dai al'ummar birnin Yamai da kewaye kamar yadda kuka sani suna nan suna bada goyon bayan su ga kungiyar juyin mulki ma'ana ta CNSP wadda shugaba Abdulrahman Chani yake jagoranta. A yau kuma mun zagaya Bobiel da kuma Site ORTN inda su ma suka kawo gudunmuwar tasu cikin gaggawa. An yi dandazo da fifin ɗaruruwan dubunnan mutane ne waɗanda suka fito a cikin wannan bangarori da dama inda manema labaran namu ga yadda muka ɗauko muku rahoto cikakke. Déclaration du soutien du comité des femmes du quartier Bobiel au CNSP. La bosanito, la bise full sanino. Suliya hando girbi waran kicin da idan ta hane amma furbar kuse tukuraira kin Niger la boso je inhino sam. Ma Bobiel. Yau Bobiel mata da maza sun fito da pipi suka goye bayan su da waga soja wanda suka dauki mulkin ga da Niger CNSP. To madalla takaitaccen abinda muka samu muku kenan sai kuma idan an jima a nan karkashin jagorancin Amali TV ni shuta da na gabatar sai in ce muku hazawa salam mu huta lafiya mu hadu sai an jima.